Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa fannin koyon Turanci. Yau kuma a wannan bidiyon abin da za mu koya shi ne jumloli tare da fassararsu. Na farko, you had better to love her. Ya kamata ka so ta. He had better to go back to school. Ya kamata ya koma makaranta. Make sure you invite your friend. Ka tabbata ka gayyaci abokanka. Make sure you come on time. Ka tabbatar ka zo a kan lokaci. I can marry you despite that I don't have enough money. Zan iya aurenki duk da cewa ba ni da isassun kuɗi. I will ask him even though he won't give me. Zan tambaye shi duk da cewar ba zai bani ba. She invite her all friends toward somewhere. Ta gayyaci duk ƙawayenta zuwa wani guri. I want to go somewhere else. Ina son zuwa wani gun daban. There is someone at the door. Akwai wani mutum a bakin ƙofa. I need someone who can teach me. Ina buƙatar wani wanda zai iya koyar da ni. Thank you for your listening. Okay, wannan shine abin da muka koya yau. Da Allah idan kun ji daɗi, ku yi mana sharing sannan ku yi mana liking da wannan bidiyon for more videos. Thank you.